Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafin mai suna IZAYYAH na marubuciya Hafsat Garkuwa wacce kuka fi sani da Mamsiyama, tare da ni Fatima Ali Zakariya daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labarai. A haka ta rako ta har ƙofar gida sannan ta juya. Abin da Fa'isha bata sani ba tun da Aziza ta bar wajenta ta koma gida ta sanarwa duk abin da ya faru. Ta ƙara da cewa, har cewa take wai kwaɗayinki ya yi yawa don kawai kin ga ta samu miji mai hannu da shuni, shi ne za ki wani maƙale masa a baki, sai ka ce wata karya. Duk inda ɓacin rai yake ta kaisa, ta fusata sosai. Ganin shiru Fa'isha bata shigo ba ta aika Aziza ta dubo ta. Aiko ta zo ta bata labari. Nan da nan ta koma ta sanarwa Aiko ta zo ta gabata nan. Nan da nan ta koma ta sanarwa ta ƙara tunzura. Suna nan zaune Fa'isha ta yi sallama. Wani harara ta galla mata ta ce zo nan don kutu. Ta kawo wani ashar ta maka. Ta ƙwaƙume ta kifa mata mari. Ta ƙara ta kifa mata. Ta ce don ubanki ni za ki yi wa haka, wallahi yau jikinki sai ya gaya miki. Nan ta fara dukanta ba ji ba gani. Har da Aziza sai da suka mata lilis tsabar ta saba ko kuka ba ta yi ba. Sai da suka gaji don kansu sannan ta ce kuma don uwarki ki miƙo min kuɗin da ya baki. 'Yar iskar yarinya shegiya kawai. Sai a wannan lokacin Fa'isha ta ji hawaye masu zafi sun zubo mata. Don a duniya babu abin da ta tsana irin a sheganta ta. Da kuma zagin mahaifiyarta, hakika hakan yana ƙona mata zuciya. Nan ta kalli ta ce ni kam bai bani kuɗi ba, wanda na karɓa a wajen Aziza ma na maida masa. Ƙarya kike munafuka, tashi na caje ki. Nan ta caje ta amma bata samu komai a jikinta ba. Nan ta hankaɗa ta ce bace min da gani shegiya. Da gudu ta faɗa ɗakinta ta saki wani irin kuka mai matuƙar tsuma zuciyar mai sauraro. Washe gari da misalin karfe 9 na safe, Umma da kaka da sauran dangi suka iso. A lokacin Fa'isha ta gama komai tana zaune tana tunanin rayuwa. Nan aka fara shigo da kaya ba ji ba gani. Da gudu Fa'isha ta fito jin muryar kaka. Aiko tana fitowa ta ga su ne, da gudu ta faɗa jikinsu tana murna sosai. Nan dai suka gaggaisa da su aka nuna musu wani sashe a nan za su zauna. Har a gama biki nan suka loda kayan a can. Dai fuska ba yabo ba fallasa. Nan Fa'isha ta ji duk wata damuwa da take ciki ta yaye. Nan suka hau hira da 'yan uwanta. Tun a lokacin akwai wata 'yar uwar Umma 'yar Maiduguri, Mama Gambo. Nan ta fara yi wa Fa'isha gyara ba ji ba gani. Nan suka tafi gidan su Hamdiya, a can za a yi abin karɓar kaya da 'yar Mama Gambo. Don kansu ɗaya da Fa'isha. Da misalin ƙarfe 5 aka kawo lefe akwatuna 12 cus shaƙe da kaya na gani na faɗa. Don tsayawa zayyane muku abin da ke ciki ma ɓata lokaci ne. Don za mu kwana mu hantse ba mu gama ba. Abin dai sai son barka. Nan aka haɗa su da kayan ciye-ciye da na shaye-shaye. Wasu 'yan mata da ke cikin masu kawo kaya sai wani harare-harare suke da alamu ba sa farin ciki da wannan aure. Haka ma sauran dai fuska ba yabo ba fallasa. Umma dai kamar ta haɗe zuciya ta mutu. Tsabar baƙin ciki. Ta kasa ɓoyewa har sai da ya fito fili. Haka dai taro ya watse aka ci gaba da buɗe kaya ana murna. Don kaya ne iya kaya ga tsada ga kyau. Aziza dai ta yi kuka don baƙin ciki. Nan ta ce ai bai fi a bada 10,000 sadaki ba, tunda ya yi uban kayan nan. Duk wanda ta samu haka take faɗa masa. Gari ya ɗauka wai 10,000 ne sadakin Fa'isha. Ranar Talata aka fara hidimar biki. A ɗan wannan lokacin in har ka ga Fa'isha sai ka ƙara kallonta saboda yadda ta sha gyara ta yi kyau. Yau ne ranar bride. Amarya ta sha ƙunshi da kitso sai ƙyalle take. Sanye take da wani arnan lace wanda ya amsa sunansa, orange color da ratsin golden, wanda kana kallonsa ka san kuɗi sun yi kuka sosai. Ta yi matuƙar kyau sosai sai shashewa suke.
abin sai wanda ya gani. Kaka ne ta je wa da zancen ko ta yi wa Fa'isha wani abu, ana so za a je jere ne. Ta ce yo ta ce da zan yi mata wani abu, cokali ba na bata. In har sai na mata wani abu za a kai ta gidan miji, to fa sai dai ta fasa auren. Shi dai ubanta da ya zama dole ai ya mata, kuma ya kawo muku, don haka sai ku san yadda za ku yi. Kaka sakare ta yi tana kallonta har sai da ta gama, sannan ta ce amma dai Bara'atu kin yi asara. Yarinyar da take wajen ki shekara da shekaru, amma ki ce babu abin da za ki mata. Lallai ya tabbata Fa'iza ba zaman daɗi take a gidan nan ba. To ta Allah ba taki ba, kaya ko mun mata na gani na faɗa, dama mun miki magana ne kar ki ce ba mu miki ba. Amma tun da kin ce haka ke kika sani. Nan kaka ta juya ta bar wajen ta sanarwa da su Umma. Da har sun miƙe za su zo, kaka ta hana su. Nan suka yi ta Allah wadai da hali irin na Bara'atu. Haka aka je aka yi jere a gidan Fa'isha. Gida ne hamshakin gida wanda duk wanda ya shiga ba zai so ya fito ba. Fat biyu ne manya-manya wanda ko fiye da mutum 1000 ne za su zauna a wadace. Fat ɗinta mai gadi ya nuna wa su Mama Gambo. Suna shiga suka ga an yi jere, amma ɗaya ɓangaren kujerun ba saiti ɗaya. Nan suka yi aikin su, dama komanta saiti 2 ne don Baba ya mata. Haka ma Umma. Nan aka jere kujerun ta ɗaya fannin guda 7, ɗaya saitin aka kai sa ƙaramin falo. Gida kowa aka saka a sauran ɗakunan da ke gado kuwa aka saka a sauran ɗakunan da ke ƙasa. Sai kicin shi ma akwai na sama da ƙasa. Haka suka yi jere, komai ba su dawo da ko cokali ba. A cewar su to meye amfanin dawowa da shi ɗin, gara su jere komai. Hafsat garkuwa props. Wasu a sauran littattafai na sun min ƙorafi. In na zo faɗar gida ba na filla-filla da shi. To yau dai ƙorafi ya karɓu. Zan fara muku bayani tun daga bakin gate har izuwa toilet. Sai na faɗi lungu da saƙo na gidan. Tunda kuna buƙata. Kana shigowa gidan, ɗakin mai gadi ne farko. Ta gefen hagu, ta gefen dama kuma parking space ne sai fulawa da suka yi wa farfajiyar gidan ƙawanya. Gefen dama wani fat ne haɗaɗɗe wanda yake a buɗe. Gefen hagu shi ma dai fat ne na ban mamaki. Shi ku a garkame yake, fentinsa orange ne, duk da baƙi. Wannan buɗaɗɗen da alamu shi ne na Fa'isha. A hankali na taka don na ɗebo muku rahoto. Ina zuwa ƙofan da take ta ƙyalli, nan na taɓa sai na ji santsi. Ashe na gilas ne, da ƙyar na samu na buɗe. Wow na faɗa. Hango wani haɗaɗɗen falo na yi na antaya ƙafata ciki. Na ji ya nutse a wani auduga. Ina dubawa na ga kafet ne mai matuƙar laushi. Ga wani sanyin AC da ya bige ni. Falo ne mai matuƙar girma wanda aka cika shi da kujeru na alfarma. Can gefe guda ɗakuna ne har guda 4 a jere. Daga hagu kuwa wani ɗan korido ne wanda zai kai ka kicin. Sai dining can gefe kuwa wani arnan tibin bango ne manne da tarkace. Sai ga wasu fulawa masu walƙi da suke haske falon. Can gefe kuwa matattakala ne na zama. Can gefe kuwa wani matattakala ne na zamani wanda zai kai ka sama. Kana haura wani ɗaki ne wanda ya sha kayan alatu. Ɗakuna 3 ne shi ma a sama. Sai kicin, duka ɗakunan fin kalo ne da ash. Abin sai wanda ya gani. Kicin komai green ne, gaba ɗaya da fari. Abin dai sai wanda ya gani. Wannan kenan. A haka aka yi ta hidimar biki. Ranar Laraba aka yi Fulani Day. Ranar Alhamis kuwa aka sheƙa walima, wanda aka kira babban malami ya zo ya gabatar da taro, ya tashi lafiya. Kowa ya watse. Sai kuma gobe Juma'atu babbar rana. Fa'isha zaune take da misalin ƙarfe 9 sai hira suke da su da Mama Gambo. Sai ƙara narka mata wani abu take tana sha. Yanzu ko kaza ce aka dafa mata mai mugun daɗi. Aka tusa ta gaba dole ta cinye.
Haka take ta tura ta. Aziza ne ta shigo ba ko sallama ta ce, ke Fa'isha, ki zo wai in ji ki tattare wajen tunda an watse, wajen ya yi datti. Magamba ta ce, shara kuma? Mu je na yi. Mama Gamba ta miƙe ta bi bayan Aziza da ke murguɗa baki. Suna zuwa suka samu a tsaye a falo. Mama Gamba ta ce, haba Bara'atu, ya za ki ce amarya ta zo ta yi shara, gobe ne fa auren. Kuma ta gaji, don haka ki bari kawai ni zan yi. Tsabar baƙin ciki bata iya cewa komai ba ta shige ɗaki. Nan Mama Gamba ta gyara ko'ina cikin ƙanƙanin lokaci ta koma. Tunda ta fita su Umma suke jajanta lamarin. Lallai Bara'atu ba za ta taɓa canja ba. Ko jiya haka ta kawo musu abinci ba nama. Bayan sa da Umma ta sa aka yanka, amma ko ɗaya ba ta saka musu ba. Hakan ya sa kawai suka maida mata abincinta, suka fara dafa nasu. Don Umma akwai sanyi, amma in ka taɓa ta ba kyau. Washe gari rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau take babbar rana, yau ne Juma'a. Ɗimbin jama'a suka shaida ɗaurin auren Hayatuddin Aliyu Musa da amaryarsa Fa'iza Abubakar Ibrahim a kan sadaki 100,000 lakadan ba ajalan ba. Nan taro ya tashi, aka fara gaisawa tare da musu fatan alkhairi. Maroƙa ne suka fara shigowa suna faɗar yadda ɗaurin auren ya kaya tare da sadaki. Tun daga lokacin da da Aziza da mutanensu suka ji sadakin, jikinsu ya ƙara matuƙar sanyi. Mama Gambo ko rawa har da juyi. Nan suka yi ta yi wa maroƙa manni, su Hamdiya da sauran ƙawayensu kuwa sai yi wa Fa'isha tsiya suke, wacce take cikin farin ciki amma duk da haka jikinta a matuƙar sanyaye yake. Ta sha ado cikin atamfa wacce ta ji stone. Nan angwaye suka rintuma wajen reception. Sai washe baki yake, kana ganin su ka san yana cikin farin ciki ango. Da yamma ne baba ya tara su Fa'isha, Umma, kaka, mama Gambo, da dai sauransu. Bayan ya bude taro da addu'a, nan ya fara yi wa Fa'isha nasiha mai matuƙar ratsa zuciya sosai. Ta yi kuka kamar ranta zai fita. Nan kuma ya zayyane duk abin da ta yi wa Fa'isha a zaman da suka yi. Ta wahala sosai. Gaba ɗaya wajen sai da suka yi ƙwalla tare da jawa Allah ya isa, musamman ma Umma. Nan baba ya ce, Bara'atu, kin ga abin da nake faɗa miki? Kina haƙuri da rayuwa, komai da kike yi wa Fa'isha a lokacin na sani, amma ba ni da ikon cewa komai. Haka za a kira ni a wajen aiki a ce in ban zo ba zan iya samun gawar Fa'isha. Wallahi ki ji tsoron Allah. Nan aka watse aka bar da 'yan koranta. Su Umma sun yi kuka sosai, sun kuma tausaya wa Fa'isha da irin rayuwar da ta yi a gidan ubanta. Haka suka gama jimami da ƙarfe 8 aka tafi dina, wanda ya tara mutane da yawa. Ango ne zaune da amaryarsa a mota don ba a ba su damar fita ba tukunna. Hannunta ya kamo yana murzawa, ita ko kanta a ƙasa, sai ji ta ya zura hannunsa cikin rigarta. Pops ɗinta ya kama yana murzawa, da sauri ta ɗago. Kanne mata ido ya ce, halak ɗina ne ko da magana ne? Nan ta ƙara sauke kai, murzawa yake cikin ƙwarewa. Nan ya lalubo bakinta ya haɗa da nasa, ya fara masa irin wani slow na daban. Nokin aka yi da sauri ta zare jikinta. Nan ta ɓata fuska ta ce, ka ga fa yanda ka ɓata min kwalliya. Sorry madam, kawo na gyara miki. Nan ya buɗe jakarsa ya ɗauko jan baki ya gyara mata. Ya gyara rigar suka fito. Nan ya raɗa mata, ni fa gaskiya ina son roman. Yasin ya faɗa a shagwaɓe kamar ƙaramin yaro. Dariya ne ya ƙwace mata, haka suka shiga riƙe da hannun juna. Taro ya yi taro, can na hango tawagar Hafsat garkuwa. Su maman Jidda Firiti, Timaliza, maman Sharifa, Mom Haidar, su Fa'iza mai ciki, Hafsat Gumal, Saddiƙa Ma'azu, Hafsi Takwara, Hauwa Jarmai, Suwaiba Ahmad, Suwaiba Abdul, Tima matar manya, Nusi G, Sarah Zainab Kamis Aliyu, Zakiya Salisu, Umar Saleh, Zakariya Safiya, Umma Halimatu, Halima Abubakar, Maryam A tafi da maman Nusi, Mom Yasmin, Aunty Baby Rafi'a, su ma cunkus, sai ciye-ciye da salfi ake zubawa. Su Ummu sai kokawa ake a kan kaza.
takwara Hafsi har a jaka ta zuba. Haka aka tashi hallau dai dangin ango fuska ba walwala, musamman wannan 'yan matan biyu da suka kai lefe, Ishat da Kulsum. Sai haɗa rai suke. Haka dai taro ya tashi lafiya, ba a zarce da amarya ko ina ba sai tamfatsetsen gidanta. Bayan kowa ya watse ne ango ya shigo, Ishat da Kulsum ne suka shigo cikin wani irin taku. Hayatuddin ne ya kalle su da wani irin kallo ya ce, lafiya Ishat? Ta ce, lafiya lau ba lau ba. Na zo na sanar da kai ne a gaban matarka. Wallahi ba ku ba zaman lafiya. Na faɗa maka ina ƙaunarka, ina begenka. Hakika in har baka aure ni ba sai ka haɗu da uquba daga kai har matarka. Sai kun yi da na sanin haifarku da aka yi a wannan duniyar. Hakika sai na ɗaiɗaita ki. Sai kun yi tangaɗi a duniya, sai na gigita muku rayuwa wallahi. Yanzu za a fara wasan. Daga haka ta ja hannun Kulsum suka yi waje. Tun daga lokacin da aka nuna mata yadda gidan Fa'isha yake a waya ta yi wani irin kuka. Sai ji kake tum ta faɗi babu alamar rai a tattare da ita. Tammat bihamdillah. Duka a nan na kawo ƙarshen wannan ɗan takaitaccen labari nawa mai suna Izaya. Amma fa ku sani tsuguna ba ta ƙare ba. Kuna zaune kuma na zaune bai ga gari ba. Don wannan labari ba a ma fara sa ba. Domin akwai ci gabansa wato return mai suna akwai jakwakiya. Kukan da kuka ga Fa'isha ta yi kukan da kuka yi a wannan sai kun yi mafi shi. Kuma farin cikin da kuka ji a wannan sai kun ninka su. Ku dai biyo ni don ku san asalin wannan labari. Na san tun daga Izaya kun san abun babu sauƙi, balle kuma a ce akwai wani. Kar na cika ku da surutu, return na nan tafe, nan ba da jimawa ba. To masu sauraro a nan za mu dakata, sai mu haɗu da ku a ci gaban wannan littafi mai suna Izaya Return. Tare da ni Fatima Ali Zakariya daga nan tashar ku Suta TV.